rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So kwanaki na yi bayani akan wannan website na Earncial. So na ce insha Allah zan yi video step by step akan yadda yake. So sai yanzu dai dan samu lokaci. So insha Allah yanzu tun daga kan register, so har duk wani abu da ya kamata a ce mutum ya sani, to insha Allah zan yi bayaninsa. So tun daga kan register da sauransu. Yanzu first so let's say wannan shine link, kun fahimta? Wannan shine link wanda zai kai mu website din directly, wannan kenan idan muka taba shi, kun gane? So zan ajiye link din a description na wannan bidiyon, sannan kuma zan saka shi a cikin comment section, zan yi pin din sa, kun gane? So kana shiga comment, so zaka gan shi, so nan ma zaka yi clicking nasa, so kawai zai ka directly. So yanzu za mu taba shi, so za mu jira ya kai mu cikin website din, kun gane? So directly ya kai mu shafin register, kun gane? Kamar yadda kuke gani gashi nan na farko kun gane? First zan sa suna, na biyu wannan username, wannan na farkon shine suna, wannan username, na uku ka sa email, na hudu ka sa number wayarka. So sai na biyar, so inda ka riga ka taba link din da na baka yanzu, so kawai za ga ya riga ya cike maka, gani ba sai ka sa komai ba. Sai kuma abu mai muhimmanci shine nan wajen select account type din nan, gani? Wannan kenan, wannan shine abu mai muhimmanci. Kamar yadda na yi bayani, wannan website ne wanda yake da advertiser da ina. Akwai advertiser account, akwai ina account, kowanne daban-daban yake. Idan ka zo ku kula nan din nan, bari in zagaye shi, wannan wajen select account type din nan, kun fahimta? Idan muka taba shi, so za ku ga abin da ya ce mana nan. Akwai na farko za ka iya selecting na ɗaya advertiser, za kuma ka iya selecting ina. Wane ne advertiser? Aka ce gashi nan, boost your social media activity. Ma'ana advertiser shine wanda zaka saka kuɗi, kun fahimta? Ka saka kuɗi, kana so ka growing social media naka, ko kuma kana da wani abu na referral program, kana so ka samu waɗanda za su yi register a wani link daban, kun fahimta? So shine zaka yi register a matsayin advertiser. Idan ka zaɓi advertiser, zaka dinga deposit ɗin kuɗi ne, kana posting tags, kun fahimta? Such as like follow da sauransu dai, kuma menene kake so a matsayin ka na advertiser. Wannan na farko zaka taba, kun gani? Bari in zagaye shi, wannan na farko shi zaka taba. Idan kuma ina ne kai, wannan na ƙarshen ina shi kuma shine do tax and get paid. Kai kuma a matsayin ka na ina, idan ina zaka yi creating account, shine wanda zaka dinga yin wannan taxes din da advertiser ya bayar. Kai zaka dinga yin follow, kai liking, kai comment, kai join, kai da sauransu. Sannan idan kai getting paid, ma'ana ka samu kuɗinka, kun fahimta? So wannan shine sai ka zaba kai a matsayin me zaka register ne. Kai kana so like kai growing social media na gani da sauransu, sai ka zabi na farko. Idan kuma kana so zaka dinga yin wannan ayyukan ne domin samun kuɗi, sai ka zabi na biyu. Ni yanzu ina zan yi, so ina account zan yi creating, kun gani? So ina account, so kun ga zan taba wannan na ƙarshen kenan, kawai sai ka taba kan nan, wannan ikibiyar gata nan, kawai na taba shi kenan. Idan gogwala gashi nan ya nuna min ina do tax and get paid, so shi na zaba. Sai kuma nan ka zabi ƙasar ka, so sai mu taba misali, so kawai sai ka zabi like Nigeria, so ga Nigeria nan a farko, Niger, Kamaru, Ghana, Kenya, South Africa, United States, United Kingdom and other. So mu already na san a Nigeria ne, sai ka zabi na daya. Sai ka sa password naka, gani? Sai ka sa password a nan na daya, ka saka password, ka saka strong password wanda ba za ka manta ba, kuma wanda ba yake da sauki ba, kun gane? Saboda tsaro. Sai kuma nan na ƙarshe sai ka ƙara sa password ɗin da ka sa ya zama daidai da daidai, kun fahimta? Ya zama iri ɗaya sak, kun gane? So ya zama iri ɗaya. Misali nan, misali na ce misali testing, kun gane? Kun gane ina rubuta baya nuna min, so zaka iya taba wannan
dan idan kun gani, kun gan shi nan. So na taba shi zai nuna mun rubutun, kun gani na ce misali testing. To sai nan ma sai ka zo sai ka karasa testing. Kada ka sa nan babban baki a farko nan ka zo ka sa karami, so ba zai yi macin ba. Dole ka saka komai da komai iri ɗaya, daidai da daidai, kun gani. Kun gani yanzu ai sun iri ɗaya, so kawai sai ka taba register. So in yanzu ban saka komai ba, so yanzu zan saka details ɗina, so sai mu ci gaba. So kamar yadda kuke gani, so gashi nan na cike details ɗina, so na sassaka da sauransu. So abin da nake so ku gani, so nan wajen username ɗin nan, so na saka wannan Abdulmalik ɗin, so da shi ne za mu yi amfani, kun fahimta. So da shi ne za mu yi ta amfani. So na saka password, na cike komai. So komai ka tsaya ka kula, ka tabbata email ɗin ka sa daidai, password ɗin ka ma ka saka daidai, kun gani. So kawai zan taba register, so kawai zan yi register successfully, kun gani. So yanzu za mu jira, kun gani account created successfully. So please check your email. So zan duba email ɗina an tura min da inbox, kun gani. So yanzu na yi verifying na email ɗina. So in ya kai ka login page, so shikenan. So kawai gashi misali yanzu mun zo, wannan shine login page nan. In ko kula aka ce ka sa email naka, ka saka password, kun gani email. So email za ka sa ba username ba, in ka sa username ba zai ba, kun fahimta. So email da password wanda kai amfani da su kai creating account a baya, kun gani. So yanzu ni zan sa details ɗin da nayi. So yanzu kawai zan taba wannan button ɗin, gashi nan wannan login. So kawai zan taba login. So kun gani login successfully. So kana yi login, wannan shine fuskar da zaka gani, kun gani. So wannan shine dashboard naka. Idan ko kula nan aka ce welcome back, ka username ɗina nan wanda muka yi amfani da shi ya fito, kun gani. Sannan yanzu misali bari in yi refresh. So let's say akwai misali bari zan akwai abin da nake so nuna muku. Yawwa in dai kai login, kun fahimta. In dai kai login na account ɗinka, zaka ga wannan abu ta fito, kun fahimta. Important warning ne ake magana, ce please ensure you have complete the task before submit. Ma'ana ka tabbata kayi tax, kun fahimta. Ka tabbata kayi performing wannan tax ɗin kafin kayi submitting. Aka ce submitting tax without doing the work will lead to the benefit of deduction, gani. So idan kana yin submitting tax, like kawai ba za ka yi tax ba, kawai sai ka yi submitting, so za ka iya ja kanka a yi maka deduction. Za a yi maka deduction, kun fahimta. Za a iya cire maka kuɗi wanda ya kai kimanin naira 100, so daga wallet ɗinka. So wanda garin samun bai wuce aikin maybe bai wuce ma naira 5 ba, so ka je ka rasa naira 100, kun fahimta. So from your wallet or account suspension, so kuma account ɗinka zai iya zama a yi suspension ɗinsa gaba ɗaya a kulle shi, kun fahimta. So therefore don't take the risk of not complete something that less than 10 naira. So kada ka ɗauki haɗari akan like akan kakkaje kai losing, kun fahimta. Kakkaje kai losing ɗin gashi na naira 100 akan aikin da bai wuce naira 10 ba ma, kun fahimta. So all your account will be suspending ma, so ko account ɗinka ma ya zama suspending. So wannan Trustpilot, so bari wannan, so in ka taba shi, so zaka je ka yi review ne, kun gani. So akan like yaya kake jin daɗin website din, so shin abu ne na legit ko kuma yaya. So kana da issue ne da shi ko wani abu, kun fahimta. So wanda mutane za su gani domin kai karfafa wa website din ƙwarin gwiwa kai ma, kun fahimta. So zaka je kai review mai kyau. So in ka gama karanta ka fahimta, so kawai zaka yi taba okay, so zai fita, wannan abin zai fita. Ko ka taba wannan cancel din, ko kuma ka taba ma kawai nan wajen inda yake filin nan, so duka kowanne ka taba zai fita. So wannan shine dashboard. So za ku ga wallet din mu nan ba mu da ko cc, wannan shine dashboard din, kun fahimta. So zan tsaya daga nan, so za mu ci gaba. So kowane abu zan yi muku bayanin sa dalla dalla
gani. So dalla dalla insha Allah. So zan katse bidiyon, so sai a wani bidiyon insha Allah sai mu ci gaba.